Dan na subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar ku. Yadda na kama mahaifina yana jima'i da 'yar uwata. Wata matashiyar yarinya ta ba da wani labari mai ban haushi game da mahaifinta da ke jima'i tare da 'yar uwarta a gidansu. A cewarta ta gado kusancin mahaifinta da 'yar uwarta amma bata san abin nasa har ya kai ga suna jima'i ba. A koda yaushe ina lura da cewa kusancin mahaifina da yayata yayi yawa. Mutumin na kaunarta da yawa. A shekarun nan har kishi ne ke yi saboda kula na musamman da yake bata fiye da nawa. Ni da 'yar uwata mun kasance 'ya'ya biyu da iyayenmu suka mallaka. Ina yawan faɗa ma mahaifiyarmu game da abin da nake ji akan mahaifina, amma ko da yaushe tana kwabata. Kawai dai zuciyarki ki raya miki haka, mahaifinku na son ku duka, haka take faɗa. Amma fa duk da haka ina jin mahaifina ya ware ni. Wannan ne ya saka dangantakar da ke tsakanina da 'yar uwata ke gargada. Duk da cewa muna harka sosai, na samu gurbin karatu a jami'an Benue shekarar baya, inda zan karanci ilimin lissafi. Amma 'yar uwata na ta gwagwarmayar neman makaranta, don haka na zo hutu a makon da ya gabata. A lokacin ne na ga abin da ya ban al'ajabi a rayuwata. Na shigo cikin gidanmu a hankali domin na ba 'yan uwana mamaki tunda ban faɗa musu zan zo gida ba, kuma sai na tsinci mahaifina a kan 'yar uwata suna jima'i tare a kan kujera. Na yi ihu na kuma fita waje a guje, sai na zauna ƙarƙashin wani bishiya da ke gaban gidanmu ina ta karkarwa. A take na ɗauki jakata na koma makaranta, na kasa jurewa. Yanzu ban ma san me ya kamata na yi ba. Shin na sanar da mahaifiyata ko kuma na yi shiru a kan zancen? Wace shawara za ku bata? Da na subscribe don samun labaran al'ajabi da suka faru a rayuwa ta zahiri.